Labarin wani mai gurasa. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 8. Labarin mai gurasa. Abu Musa al-Ash'ari ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ajali ya zo masa, ya yi wasici ma 'ya'yansa yana cewa, ku riƙa tunawa da labarin mai gurasa. Suka ce masa, wane ne mai gurasa? Sai ya ba su wannan labari. Wani malami ne daga cikin annasara, yake ɓanta daga jama'a yana bautar Allah tsawon shekaru 70. Ana haka wata rana ya shiga cikin gari, sai ya haɗu da wata karuwa, ta ba shi sha'awa. Sai shaiɗan ya rinjaye shi, ya auka mata, ya kuma ci gaba da saɓon Allah da ita har tsawon mako guda. Daga bisani kuma sai Allah ya sake jefa masa son ibada. Ya je ya nemi wasu bayan Allah abokan ibada su 12, ya shiga cikinsu. Da dare ya yi, wani bawan Allah ya zo ya raba musu gurasa guda 12 kamar yadda ya saba. Banasari ya samu, amma ɗaya daga cikinsu bai samu ba. Sai ya sadaukar da tasa gurasan, ya agaza ma wancan don kada ya kwana da yunwa. A cikin dare sai ciwon ciki ya kama shi, bai sani ba, ashe wannan daren shine ajalinsa. Da ya cika, sai aka ɗauko ibadarsa ta shekara 70 aka ɗora kan sikeli, tare da lalatar da ya da karuwa ta kwana 7. Sai lalatarsa ta rinjaya, sannan sai aka ɗauko ladar sadakar gurasa da ya yi a darensa na ƙarshe a duniya, alhali yana da bukata. Sai ladar sadakar ta rinjaya, da haka ya samu tsira, ya shiga aljanna. Darussa. Kada yawan ibadarka ta ruɗe ka, kai dai ka nemi cikawa da imani. Babu abin da yake kawo yardar Allah ya nauyaye ma'auni kamar kyautata ma jama'a, musamman kuma sadakar abinci. Bayan Allah mutanen kirki ba su fi ƙarfin shaiɗan ba, sai idan Allah ya taimake su. Da kuma ce ku danna mana subscribe, kuma sannan ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura.